Barka da yallaɓai. Me ƙara dawowa da kai? Me? Awa ɗaya da ya gabata ka kawo mana ƙorafi kuma mun shigar da ƙorafin naka. Oh, daga cikin jarumai waye ma wanda yake sa facani? Superman! Da alama yana kai ma Superman ɗin ne. Me kake nufi da na zo bayan awa ɗaya? Na kawo ƙorafin ɓacin wannan yarinyar ne. Na kalla kuwa da kyau. Kai ba wannan mutumin ne ya kawo mana ƙorafi ba kan ɓacin wata yarinya daga Akoti zuwa Tutu. Wadda yan labai, da alama cikin ramin awa tunanin sai kwace. Kai me ni? Oh, kaya ka je ka canja ba? Ka kuma canja hoton yarinyar? Ni ban fahimci me abin da kuke cewa ba. Ni suna na Arjun, da safen nan dawo da Europe. Wai wannan wani ciwon kai ne da sassafa haka? Kai Tutu. Iya labai. A kawo shayi. To iya labai. Me sunan yarinyar? Sunan yarinyar su Balakshmi ya labai da safen nan. Kai, ka manta ban na son zazzafan shayi ba? To iya labai. Yanzu zaka ce kwarai amma nan gaba ƙara kawo zazzafan shayi za kai. Me sunan? Arjun.